yanzu fi sabilillahi ka duba ka gani a ce ɗalibina da wannan aski na yin iska ɗalibina da askin wannan yan iska fi sabilillahi ina koyar da kai kullum ina gaya ma faɗar Allah da manzon Allah amma ba ka ji ai haƙuri mala kullum ta Allah faɗan da nake ma na yau daban na gobe daban ka ji ka duba yanzu wannan aski ne na ƴaƴan musulmai aski ne na mutanen kirki dan Allah dan annabi ka dubi kanka ina malamin ka kullum kai ka zama dan iska a gari ai hakurin ina kullum haka muke maganan nan idan ka zo faɗan yau daban na gobe daban na jibi daban ba ka ji kwata kai ka zama dan iska a gari. Salamu alaikum. Amu alaikum. Baba ina yi. A'a to an yi lafiya. a Mamuda yana ciki. wannan wani irin iskanci ne? Kawata tana ciki. Amun magana da ita. Kana namiji kana magana kawai tana ciki ina kai mace ne? Ina nufin Mamuda ɗan. Mamuda ɗan nawa? Kai Mamuda! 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 Rumursa a tilaisa na makabulu kullu zongon kaga ɗanka abin da ya koma ya faɗan aiki ba wani tsayawa da ba malamin ka bane malami na aina ka ɗanka tunna magana aiki ya ba falin sa ka falin nasa ka zo ka fara gyara ɗanka ban gama ba zan zo ba ka gaya mun me ka gaya mun ba mu da kai ba kai ba shi ba za ka haifa da sa ne gobe ba kai